مش حبينا اللي يمشي غير هو. اللي في جوهرت الكراري بقى باكا كيسيني كتران تاشي بقى لتككم قد ولانا هو عبا. أما كاقا أنا كرنت القرآن في ماما أنا أتواف الكامر في ماما أنا سيوا أربع ماري في ماما لنقو سيبادو أنا في يوم أما جوهرت الكراري بقى باكا هنيا كتران تاشي في ماما إذا لي سوى لذات أن محمد صلى الله عليه وسلم جوهرة يسف وجان يندى أكاد جيح daga alamin wani duk wasu jiyoyi daban aka samu shi daga haske na ubangiji ya dawo cikin wanga gangan ciki aka haifo shi ya zama kahalan ya zama gwarzo ake koma kuma yana cikin aiki shi sanci jauharkar kamar ya sifa ta ko za mu duba mu kwaikwaya cikin dan kuntun lokacin mu gani me yake cewa Allahumma salli wa sallim ala ayyi rahmatir rabbaniya wal yaqu tatmut hakikatul hayati markazu fuwar mahali ya isa nan za mu tsaya وكان اللهم كلمة يقول لك لا روى بسنش بأسنة بينا أن محمد صلى الله عليه وسلم شيء برسك سنة اللهم يا لا روى كيكرا الله بباني أتري إله سوش زاكة إله وي أدين لك كي مونتا وتن دي يوزي دي زباني تولاري دي دي إله سكيش هل يدوى كلمة suna kiran wanda kake so kwarai yana control ka suna iya ce min ilahi saboda lokaci ba zai yadda muna ba da shehu da ko sita shuara na wannan amur bul umur kulsum ko kuma imar kaisi da sans antaratu baitoti baitoti da suka dauko suka kira ilahu a ciki sai kaga lokacin su kuma annabi bai yana ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam to hadde manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sai ya polish musu wannan kalma ilahu su ruka cewa Allahumma ai saboda yawan kira li hifat ala lisan don yayi sauki kan arshi sai aka tuniyar da yayi farko ya Allah ya komo karshe ni mai sai ana cewa Allahumma ma'anar sa ya ubangiji salli ka dau salati zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin Allah kuma zuwa ga annabi har wayo ba wani fadi yaya Allah ke ba annabi salati ba wani fadi wasu kace ziyarat tashrif wasu kace ziyarat mahabba ga su iri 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 zaki koki saboda wa kana kama kausain aw adna wannan mi'rajin da aka yi manzo Allah da ubangiji subhanahu wata'ala kana kama kausain aw adna kausain ne wato bakare da sarki yanta haka ubangiji da annabi suke fa auha ila abi ma auha kaga man da har wayo ba fassara ba kinga fa auha ubangiji ya ga dama ya tusa ma annan muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci cikin zuciyarsa ma auha abin da ya tusa bai ya tusa har wayo ba fadi annabi ya ga mu kowa bai ce ko ba malumin shari'a ce kaza bi shari'o'i ta cika a yau ba kuma da ku jira ku malumin hadisi ce kaza malumin tarihi ce kaza alu tasawwu su suka tabbatar suka ce a Allah ya kare tattara kansa ne ya tusa cikin suka tuce Allah Muhammad Maulana Alhaji Ibrahim Yas wanda yake shine kan sakali na Annab Muhammad malam ko yaya komin gwanin tabbace ba ta niyya ta bar albasa ko ta iya komin gwanin tabbace a kici barafa ba ta soye ta marmar albasa ko yayi komin gwanin tan malami a cikin yakon Allah ba za ka bar Sheikh Ibrahim a baya ba a kai ka bai ilimi saboda ba a taba samu malami bawon Allah Sheikh gwarzo a cikin gwaraje wanda yake ya sa annabi gaba yana yabo kamar Sheikh Ibrahim a bai ba har ya kai yana cewa kadifa أنا حبيب الله والقدر والملا وأنا صلاة الفرد كالشو بيجي صلاة الفرد ديبا بل ما لم ينهى وكهر ما ورن سيجي وأنا صلاة الفرد في الأرض مكة يقول ما تيم مكة ديبا ما قوة يا سكين في يزو كما يسكين كسر أكيباش مولانا على الإبرام يشيش جسبا يقول لك أهلا يريكي تنتكي يسنم ورنسا لك أنا حبيب الله وانا حبيب الله
محمد رسول الله شاشو يتشي شاشو كبران يتشي سي الله يتشي ني نكدوب آية المحبة إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله إن كنتم تحبون الله فاتبعوني ني نواليني إن كنتم تحبون الله فاتبعوني ألم تفسير ويني أنا محمد الله فسر سنزا فسر توحد الكمال يا كابر شيخه صلي وسلم صلي ما وندي سكيفيتها لا كيفيه لها ولا مثال لها ولا وصف لها ولا معناها ولا تفسيرها ولا معانيها ولا تبيانها انت شيخ ابراهيم كاين كاين ايماني الله على صلاتي الله فقط يا يكي دومي فك غالي idan ka tambaye ni ruwa menene ruwa sai ce te ka mu an ka gamo ruwa ba ruwa bane ko ka ana gamo ruwa kai ka ka gan shi ya cike ka kuma ka gani amma ba ka ka an ta tambaye ni menene iska sai ce maka wani abu ne halitta ne yake yana nan kana jin sa ba ka gani ba ka taba an ka taba gashi ba iska ba an kuma ka gani ne to ka ba iska bane kana ji ne a ciki ko ba ka bane an kuma ka tambaye menene wuta fa sai ce dauko ba wani zai ce maka sake ba ilmi haka ubangiji subhanahu wataala ya fi karfin a san shi da wanga hawas ido hanci kunni kaza kaza a ya fi karfin wannan ba a gane ubangiji da wannan wa'idan ga ba a gane shi da shi sai ka kara musu wani abu a wanke su a fitar da waɗannan kan sa'an nan ka fanci ubangiji a cikin zuciyarka sai shi al-islamu wal imanu wal ihsan annabi ya muna bayani shi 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 ibrahim ce haka nan ne al-islamu nan dina fassara shi a shari'a wal imanu nan dina fassara shi a dariqa wal ihsanu nan dina fassara shi al haqiqa to da aka waye da wannan sai gogo yace a shari'an nan ni na fassara shi azzat dangan jikinka al-iman nan ni na fassara shi al-qalb zuciyarka wal wata haqiqa na fassara shi ruhu ranka saboda wannan abubuwa guda three component ne sai kun sarka kusan nan ka zama wanda yake mushahidi ko muraqibi ko muhaqqiqi kwarai sannan Allah subhanahu wataala zuciyarka zama dadin sa to sai ce wasallim salam sallim ga can salli na annabi sallim na muhim mu al'umma annan muhammad saboda ba al'umman da aka yi musu cin kai aka yi musu rama ya kai al'umma annan muhammad nan ya wani miji a dukkan asibiti ke ji wani lokaci sun yi masu hope conference a nan Ghana ko ba haka ba musulmai da masa addini suka kiya